babana malami ne, ni kuma almajiri ne. Duk abin da zai saba wa addini na ko al'adata ko zai zubar min da mutunci ko ya taba mutuncin iyalina ko mutuncin familin mu, ni ba zan iya yin shi ba ko da kwatankwacin yayi. Da farko suna na Excellency Mustapha Badamasi Nebraska. Nebraska ta samu asali wata jiha ce a America, a inda aka fara karrama ni, aka bani award, kuma aka zo aka yi fim mai suna Nebraska. Yau fim din ya kai shekara 17 ko 18. Wai na ji kamar 2001 kotu, ba zan iya tunawa. Jihar Kano. Ina tunani yanzu ina da 34 ko 3 ko 5. Mata na 2, 'ya'ya na 4. Na farko dai yanzu mata na 2, sannan a kowane lokaci zan iya rufe kofa. Gaskiya ne akwai wanda nake kwankwasa, su ma kuma akwai wanda suke kwankwasawa. To ɗaya daga cikin wacce nake kwankwasawa a yanzu akwai Hadiza Kabara. Kowane lokaci in dai time din yayi. To me suna aure ai shi abu ne mabayyani. To ba ni nake zaba ba, labari ne yake zabar haka. Shi labarin fim shi yake fitar da abin da za ka yi, sai kuma daraktan ya duba ya ga abin da ya dace sai baka rolla. Gaskiya ne an taɓa yin dukan gaske a fim da yawa ma. Wato kamar yadda nake dukan mutane a fim, ni ma ana ba da dama a dake ni, domin Alhaji Rabi da Musa Ibro shine mutumin da ake kan in an ba shi rol, shi ba ma sai an ce yi dukan ba, zai yi dukan. To in ya dake ni ma zan dake shi. Tijjani Asasi shi na taba duka, yi mun korafin ya ji zafi, kuma an ba shi rol na duka shi ma zai dake ni. Akwai matsaloli da yawa na rashin shugabanci, da rashin jajircewa, da rashin kare haƙƙin masana'antar da kuma wanda suke cikin masana'antar. Ai duniya tana kallon mu, yanayin shigarka, yanayin shari'ar da za a yi maka. Idan ka zama na banza ba sai ka wahala gurin bayyana cewar kai mutumin banza ba ne, a duniya ce za ta faɗi kai mutumin banza ne. Haka za in ka zama na gari, kar ka sha wahalar bayyana wa duniya cewar kai na gari ne, duniya za ta faɗi cewar kai na gari ne. Na dai san abin da na sani shine majoratin 'yan fim 'ya'yan almajirai ne, mutanen arziki. Abin da ni na sani da kaina kenan, ciki har da ni mai magana. Babana malami ne, ni kuma almajiri ne. Duk abin da zai saba wa addini na ko al'adata ko zai zubar min da mutunci ko ya taba mutuncin iyalina ko mutuncin familin mu, ni ba zan iya yin shi ba ko da kwatankwacin yayi. Wane ne? Na kife kif, na ciki cif a Qur'ani, na san gurare da yawa daidai gwargwadon iya abin da na fahimta da kuma sani na da ne. Bayan sana'ar fim, dan kasuwa ne ni kuma dan siyasa ne. Fim din da na sha wahala ta gaske, na wahala shine Basaja. Suna da yawa, domin akwai inda murya nake canjawa. Wani gurin zan yi muryar mata, wani gurin zan yi muryar maza, wani gurin zan yi muryar malami, wani gurin kuma zan yi normal murya ta da nake da ita. Karakter da tafi burge ni a gidan Badamasi ba ta wuce karakta ta ba. Haka kawai ina Nebraska sai a ga na juye, kawai na zama bazuka. Daga nan kuma kawai sai a ji na fada cikin harkar shaye-shaye. To wannan in akwai abin da yake bani mamaki, yake kuma sa ni nishadi, bai wuce lokaci ɗaya kawai in ji na canja ba. To
yadda ake Mustapha yake canja muryarsa ko kuma bazuka ya canja muryarsa. To ba gashi yanzu ina zaune ba na juye kire-kire zuru za ta ci zuru sai dai su ci zuru dan ba za su ci juna ba wallahi. Ita yi tsiwa tsakanin tsita ka tsiya tsakuri bisa kan tsinan dan yatsa. Allah wallahi tabbatar ka ce osu yake na ringi motar jaka. Warin ga yake gaskiya. Sai a magana to ba shi ma mutum da shi cikin zakiyar kuma sai wannan a wannan lokacin ina ji da wannan karakter lokaci daya haka kurin in ga na juyi na zama bagagge ko na zama dan daba ko kuma sun dawo responsible mutum. To manyan abokaina a Kannywood da kika ce guda uku gaskiya sun yi kaɗan domin duk mutumin da yake da alaka da comedy amini na ne, sentimental amini na ne, producers, directors, duk wani mutum da yake cikin wood nan ne amini na ne. Wato abin da ya taɓa faruwa da ni in na tuna nake dariya shine wata mugunta da na taɓewa Bosho muna shooting. Na ebo kuɗi da yawa na zo na zube a gabansa kusa da wani bafulatani na ci ga kuɗin aikinka sai ta da hankali ya fara zage-zage ni za a tona asiri. Wannan abin ya ban dariya gaskiya. Ban iya waka ba tabbas a gidan Badamasi na rera waka da jita amma ai kirkira ce ta daraktan shi yasa na nayi shi yake karanta min abin da zan faɗa. Yau ai kwamfali ne gidan Badamasi yana burge ni sosai kuma muna taka rawar gani 100% haka za ina cikin masu taka rawar gani daidai gwargwado. Gwani na a gidan Badamasi dan Kwambo. To ai Allah ya ji kan Rabilu Musa Ibro ta wani fanni ya nemi kama da Ibro in yana wani abu. To burika na guda uku da nake son cimma a duniya ba su wuce akan sana'ata ba. Na farko gwamnati ta sa hannu ba irin sa hannun takarda ba ta shigo mu kamar yadda muke shigarta. Na biyu mu samu kyakkyawan tsari a masana'antarmu. Na uku mu samu kyakkyawan shugabanci. Wa'annan su ne manyan burina a duniya. Abin da yake saurin bata min rai ga almajirai akan titi wannan yana daga min hankali sai in auna in ga 'ya'yanmu suna gida suna zaune cikin mutunci da kirma da kima da daraja amma ga 'ya'yan da ya kamata su zama 'ya'ya hasali man almajiri ya juya kalle ka sai ya ji haushin ka yake ji to saboda baka kyautata masa ba inda ya fito ba a kyautata masa ba rayuwar da yake ita ce rayuwa mafi muni. Wannan abun yana sa ni kuka ma ba maɓacin rai ba na ga almajirai akan hanya daga manya har ƙanana maza zuwa mata.